Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allahu mun zo muku da wata hanya wadda za ku samu akalla naira 70,000 cikin kwana hudu da awa 23 da minti 52 cikin sauki ba tare da kun sha wahala ba. Su wannan hanya ce wadda yake mutane da dama sun san wannan hanyar, amma waɗansu kuma ba su san wannan hanyar ba. Da haka kai tsaye mu je domin ganin wace irin hanya ce wannan hanyar. Ga waɗanda ba su mana subscribe da Allah, idan yau ne farkon zuwan su a wannan channel ta Manir One TV, da Allah muna roƙon su daure su dana mana subscribe. So suna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za su ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai su daure su danna ta. Suna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai su daure su danna mana ƙararrawa. Suna danna ta kai tsaye za ta ba su zaɓi, sai su je zaɓin sama shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da su ba tare da sun ji ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media. Ok, da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko kamar yadda kuka sani, za mu yi amfani da wani application ne wanda ɗazu-ɗazun nan ma mun yi bidiyo akan wannan application. Shine application ɗin Abework, kamar yadda kuke gani gashi nan. So wannan shine application ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan. Kai tsaye muna zuwa sai mu zo mu taɓa application ɗin kamar haka. So muna taɓa application ɗin, za mu jira ya buɗe muna wannan fuska kamar yadda kuke gani. Da haka sai mu zo mu taɓa nan gurin da suka rubuta OK ɗin nan. So muna taɓawa sai mu zo mu taɓa Get It ɗin nan kamar yadda kuke gani. Nan ma sai mu zo mu ƙara taɓawa har sai ya ba mu fuskar application ɗin kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, wannan ita ce cikakken fuskar application ɗin kamar yadda kuke gani wannan. So da farko abin da za mu yi, sai mu zo nan sama kamar yadda kuke gani gashi nan sama, ga wani guri ne inda muka zagaye haka. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi nan. So nan gurin idan kun kula gashi nan sun ce muna 120 hours, misali awa 120. Idan misali awa 120 su ne kwana hudu da awa 23 su ne dai gasu nan gabaki ɗaya da suka rubuta. Nan kuma sama za ka ga inda suka ce muka limit time kamar yadda kuke gani gashi nan. Sai kuma nan ƙasan cikin rubutun nan za ku ga gashi nan inda suka rubuta, kamar yadda kuke gani gashi nan inda suka rubuta get 70,000 kamar yadda kuke gani gashi nan dai a misali abin da suka ce za su baka 70,000 idan ka cika waɗansu ƙa'idodi daga wannan application ne. Da haka mu shiga mu ga wani irin ƙa'idodi ne. Ok, muna zuwa kai tsaye sai mu taɓa gurin. So muna taɓa gurin kai tsaye za ku ga ya buɗe mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani gashi nan. A yanzu wannan lokacin da muka fara wannan aiki, yanzu ya rage kwana hudu da awa 14 da sakan 20 da minti 20 da kuma sakan 10, ko in ce sakan 9 yanzu. So idan kuka yi nan ƙasa gashi nan ga bayanan gabaki ɗaya sun ce za su baka naira 70,000 idan ka cika wannan sharaɗin. Wannan sharaɗin ba wani sharaɗi bane illa na gayyatar mutane. Za ka gayyaci mutane kai tsaye. Bayan ka gayyaci mutane, idan sharaɗin ya ida cika, za ka ga kai tsaye nan gurin ya ida kullewa nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan dai. So kamar yadda kuke gani gashi nan, bari mu gani. Ok, so bari mu dan canza kala wannan abu. So kamar yadda kuke gani ga inda ya rage kaɗan ida cikewa. So yana ida cikewa nan gurin kai tsaye shi kenan za su baka wa'annan kuɗaɗen. So ya za ka yi ka gayyaci mutane har gurin ida kullewa. So kamar yadda kuke gani idan kuka yi nan ƙasa ga gurin da aka rubuta referring kamar yadda kuke gani. So bari mu dan nuna muku gurin. Kamar yadda kuke gani gashi inda aka rubuta referring gashi nan wurin gade. So ok, so kana zuwa gurin idan ka kula nan ƙasa za ka ga link ne gashi nan, link ɗin wannan website ɗin. So abin da za ka yi kai tsaye, abin da suke so sai ka zo nan gurin da aka rubuta copy, sai ka taɓa shi kamar haka. So kana taɓa shi kai tsaye kaga sun rubuta copy successful. Kai tsaye ya riga ya kwafi, sai ka je ka tura abokaninka WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya yi rijista. Kana cika wannan sharaɗi, ƙa'ida za su baka wa'annan kuɗi kai withdraw ɗin su ba tare da wata matsala ba. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani. Yan uwa ku bi ta domin ganin kun samu wa'annan. Idan dai har kana da wa'anda za ka gayyata sosai ya kamata ka yi rijista wannan website ɗin. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manir One TV. So idan bidiyon ya burge ku, da Allah kar ku manta ku daure ku danna mai like, sannan ku yi wa abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane. Da haka mun gode sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba.